sannunmu da warhaka. Barkanmu da kasancewa tare da ku a daidai wannan lokacin, inda muke kawo muku shirin nan na don matasanmu. Shirin don matasanmu shiri ne da ke ba masu kallo dama domin su shigo mu tattauna abin da ya shafi matasa. A cikin shirin namu na yau, mun gayyato muku babban baƙonmu, amma ku biyo mu a sannu. Shirin don matasa shiri ne na Skylight Media 101 da ke nan cikin garin birnin Kebbi. Ku biyo mu a sannu a hankali don ganin yadda shirin namu zai kaya, inda za ku kasance tare da ni Suwaiba M. Kabir. A cikin shirin namu na yau muna tare da Ibrahim Muhammad. Ibrahim Muhammad, barka da shigowa. Assalamu alaikum warahmatullah. Ibrahim, masu kallo za su san takaitaccen tarihinka. Sunana Ibrahim Muhammad, and an haife ni a nan garin birnin Kebbi. Na yi karatu na primary school na high standard, secondary school ina kuma a Basaura Institute of Comprehensive Education BIC kenan, and na yi karatu na jami'a a Federal University birnin Kebbi, and na gama karatu na shekara ta 2019. Yau ya kama shekara 6 kenan da na gama karatu na. Bayan na gama karatu na sai na fara koyon sana'a hannu, wato kuma har yau alhamdulillah a saman da ake. Ibrahim, ka yi training na yara sama da 2,500 a kan JAMB. Me baka sha'awa akan haka? Lallai mun yi wannan training na student 2,500. Abin da ya bani sha'awa akan yin wannan training din shine a da ana yin JAMB, ana amfani da paper da pencil. A shekarar 2013 aka zo aka shigo da yin JAMB da computer. Bayan an shigo da computer, lokacin na yin JAMB da computer ba dole ba ne. Da yake ba dole ba ne, sai kasance idan ka zo cika JAMB za a tambaye ka da me kake so kai, da computer kake so ko kuma da paper da pencil. So mu da yawan sai mu mutane muna zuwa paper da pencil saboda shi muka iya, don gudun ba mu san yaya computer take ba. Da yawan mu don ba mu iya ba. So da aka zo zuwa gaba, bayan shekara 2 da fitowar JAMB da computer, shekara ta 2015, sai aka mai da JAMB dole cewa duk kowane ɗalibi wanda zai yi JAMB domin ya shiga jami'a dole sai ya yi JAMB da computer. Aka zo nan aka fara, sai aka zo ana ta samun matsaloli a inda za ki kai mutum head boy ne amma ya faɗi JAMB, ba don bai da ilimin ba, don kawai bai san yaya za a yi ansa tambayoyi da computer ba. So hakan ya zama matsala a cikin ɗalibai, both matan da maza. Wata da an yi mata rajistar JAMB ta faɗi, shi kenan za a ce da miji ni ban ƙara biya miji kuɗin makaranta, ta ta kwala wayewa da sauransu, alhali kuma ba ta kwala ba ne, kawai ne rashin iya kwamfuta ce, sa an sani da kwamfuta. To hakan shi ya ja ra'ayi na kan cewa to ta yaya za a yi magance wannan matsala. So shi sama ga to idan aka ɗan bi ana koya ma mutane ko yaya adadin mutane suke, an dai rage wani abu, kuma insha Allah za a samu canji da haka. Wannan dalilin shi ne ja hankali na ga a koya ma mutane yadda ake ansarin JAMB da computer. Duba da training din yara sama da 2,500 ba karamin abu ba ne. Dawa suka ɗauki nauyin wannan shirin? Alhamdulillah, a koda yaushe idan ka zo da abu na alheri, akwai mutanen da idan ka san cewa idan ka tunkare su da wannan abun za su ba ka goyon baya. So cikin ikon Allah na yi ma mai gidanmu bayani a SA na ministan kasafin kuɗi a Bashar Aliyu Buhari, na yi mishi magana shi ya yi sponsorin wannan training da aka yi ma yara 2,500 a faɗin Kebbi. Training ɗinku iya cikin birnin Kebbi ne Ibrahim ya tsaya, ko kuma har da sauran local government da ke cikin jihar Kebbi? Training ɗinmu bai tsaya a iya birnin Kebbi ba. Training ɗinmu ya shiga Bunza, Jega, Argungu da Kalgo.
sai local government kuma na birnin Kebbi, a inda muka yi ma makarantu fiye da 15 wannan training din. Idan ma aka ce za a lissafa waɗanda suka amfana da wannan training din sun fi yara 2,500. Cikin jihar Kebbi kuka tsaya yaran suke zuwa nan ko kuma a sauran local government kuka yi ta bi kuke koyar ma yara? Mun je gari wa gari, daga nan cikin birnin Kebbi za mu haɗa kayayyakin mu a mota ɗaya da duk wanda muke bukata domin a yi wannan aikin. Generator ne, computers ɗinmu ne, duka za mu sa su a mota mu bi hanya mu je Argungu. Bayan an gama da Argungu a biyo hanya a zo Jega, aka bi hanya aka je Bunza, aka bi hanya aka zo Kalgo. Yadda muka yi kenan, makaranta har muka yi makarantu fiye da 15. Cikin rana ɗaya kuka yi wannan aikin ko kuma akwai adadin kwanakin da kuka kirga kafin ku gama? Da gaskiya mun so mu yi wannan training a faɗin 21 local government, amma duba da lokacin da muka samu labarin ranakun da za a yi JAMB, sai muka yi kokari muka yi iya daidai wanda za mu iya. So muka yi amfani da rana 4 muka yi using muka yi wannan training din. A koda yaushe muna makaranta 3 zuwa 4. Ibrahim, wani irin kalubale ka fuskanta da fara training ɗinku zuwa gamawanku? Alhamdulillah ba mun fuskanci wasu kalubale da yawa ba, kawai dai yanayin abu aka ce mutum da irin farko ne mutane suka ce wai an fara training din, kowane makaranta na so a zo, mu kuma ba za mu iya kwafarin ba duba da lokaci, kuma muna da target saboda ba mu son abin ya tsaya a iya birnin Kebbi, muna son yin shiga ko'ina. Amma muna fatan in Allah ya kai mu wata shekara lafiya za a yi wannan training a 21 local government, a inda ko da a ce ba a kai ga makaranta 6 a kowane local government, ya danganta da irin yawan makarantar. Amma a nan birnin Kebbi in Allah ya za mu yi shi zuwa ga makarantu ko da 10 ne, wadda local government kuma za mu iya neman waye domin samun sauki, kullum mu haɗa su a waje ɗaya ko kuma mu je makarantu guda 2 daga ciki za sai mu gama haɗa su domin cimma namu wannan wurin da ake so. Kai magana kan shekara idan Allah ya kai mu za ku fara aikin da wuri kenan don ganin kowane yara sun samu abin da kake so su samu, ko kuma a sai lokaci ya ƙure irin da wannan lokacin? Lallai za mu fara shi ne a cikin lokaci insha Allah, ko wannan ba rashin farawa da wuri ba ne, kawai dai tsare-tsaren ne na JAMB ko da yaushe ake canzawa. A da idan aka ce kayi da printing za a samu sati 1, kwana 10 ko kwana 12 kamin ka rubuta JAMB, amma a yanzu sai ya zamana daga lokacin da kayi da printing zuwa lokacin da za a yi duka bai wuce kwana 5 ba. Dama mun so mu yi shi ne gab da gab, saboda yara idan aka koyan musu abu ba lallai sun rike sosai ba, amma za su samu su yi shi ranar jaraba, kuma da sun yi shi lokacin nan insha Allah ya zama cikin kansu kenan. To a matsayinka na shugaba a gurin yaran da kake koyar da su, wani irin jan hankali za ka yi musu, ko kuma wani tanadi ya kamata su yi kafin wannan lokacin? Duba da ka ce JAMB ana caccanja tsare-tsaren shi, wani tanadi ya kamata su yi kafin wannan lokacin wanda kake ganin za su iya cimma nasara da an fara? Wannan tsare-tsare na JAMB lallai shi a kowane shekara ana canzawa, amma yanda za a yi yaran su samu nasara a wani abu shine na ɗaya dai su san cewa kwamfuta baya bulala. So da yawa za ki ga ana koyan mutum hannun shi na makarkata and so on. So idan mutum na tunanin kamar kwamfuta zai mishi wani abu, mutum ya ce wannan tsoro. Sannan kuma su je kusa da malaman su, da yawan su ba su son tambaya ne, suna da ilimi amma ba su son tambaya. Da yawan su ma akwai kwamfuta a makarantunsu, wasu kuma babu, wasu akwai kwamfuta a gidansu, amma sai ba su san amfanin wasu abubuwa daga cikin kwamfutan ba, saboda ni ba sa tambaya. So su je kusa da wanda suka iya kwamfuta, hakan zai taimake su wajen cin nasara a JAMB. Sannan su mai da hankali ga karatu, ba iya kwamfuta ne cin JAMB ba,
don ka iya kwamfuta yana da kyau ka iya abin da akwai maka aji, ma'ana a mai da hankali a yi karatu. Ibrahim, wace gagarumar nasara ka samu a lokacin da kake yi wa yara training? Nasarar da na samu a lokacin da nake ma yara training ita ce mun samu nasarar a duk makarantar da muka je more than 95% sun gane abin da aka yi, saboda mun ɗauki yaro ɗaya bayan ɗaya ya yi abin da muka yi mishi, kuma alhamdulillah sun fahimta, sai in ji wani sanyi cikin raina. Kuma mun yi musu tambayoyi na aji gaba ɗaya suna ba da ansa, muna jin daɗi kuma cikin fara'a suna jin daɗi. Shi yasa idan za mu wuce su ta godiya. Wannan ba ƙaramin nasara ba ce, a ce ka koya mutane abu sun fahimta. Gaskiya ne. Ibrahim, kana da ƙudurin ci gaba da yin wannan aikin wa yara, ko kuma a'a daga wannan kawai kai ka haƙura? Kamar yadda nace dazu, nace idan Allah ya kai mu shekara ta gaba za mu expanding zuwa 21 local government insha Allah. So wannan training an fara ne ba don a bari ba, an fara ne don muga cewa mun magance matsalar yara masu ilimi suna faduwa JAMB. Wasu na cewa JAMB sa'a ne da sauransu, mun ba mai da wannan ba. Idan kai karatu za ka ci akwai sa'a, amma dai ba wai full sa'a ba ne. Idan kai karatu za ka ci, ko da sa'a ne idan baka yi kwamfutan bai na za ka samu sa'a. To gaskiya dole sai an iya wannan abu. So mun fara wannan training ne ba don a bari ba. Har wasu garuruwa ma idan suka ɗauke mu za mu je mu musu wannan training ne, ko ba iya kebe ba. Ko ba iya kebe ba, ko da other state ne za ka iya zuwa. Yawa mu namu shine muka cewa mun taimaki matasa 'yan uwanmu sun fito daga wannan ƙangin rashin iya kwamfuta da sauransu, a don wayar da kansu ga wannan abu. Ibrahim, iya training ne wa yara akan JAMB ne sana'ar ka, ko kuma kana da dai wata sana'a taka ta daban? Abin samun kira shi IB multimedia kenan, muna yin printing sannan kuma muna kan photography. A da kuma ni malamin makaranta ne, na yi karanta suwa tsawon kusan shekara 10 a secondary school, amma yanzu ba na karanta suwa, sai dai irin wa'annan training din da training na photography ko training na printing, wa'annan karanta suwa kawai su nake. To Malam Ibrahim, mun gode da ziyartar mu da kai, fatan gaba in muka gayyace ka za ka sake zuwa. Insha Allah. Masu kallon mu da sauraron mu, nan muka kawo ƙarshen shirin namu ne. Biyo mu a sannu a hankali wani sati domin ganin sabon shirin namu mai suna don matasan mu. Shiri ne na tashar Skylight Media. Ku ci gaba da kasancewa da Skylight Media domin faɗakarwa, ilmantarwa har ma da nishaɗantarwa. Ni Suwaiba M Kabir nake cewa da ku bisalam.